kenan in kuka bi shi babu zancan ayyukan da shi in aka aje shi cikin gidajen naku kuma ku kondare kuna gadin president na bureau de vote da secretary kin shi saboda suna iya yi muku zabe da daddare tun kafin safiya ta waye banda wannan in safiya ta waye ku bincika takardun waɗanda suka kawo wai suna cike takardu ko kuma process verbal kin an rage wani abu ciki saboda sanin mu process verbal copy bakwai ne cikin copy bakwai kin ga biyu ne kadai ake aiki da su guda ta court constitutional guda ta seni saura duka delegate kin party ake raba ma to in kuka ga process verbal kin nan da biyar ne to ku bincika safa soshin su in kuka ga wasu takardu ku tsage shi in aka bude zabe lokacin da aka kare zabe ana kidan yawa doka ta ce gaba ga kowa da kowa za a kidan yawa ka president kin bureau de vote ce a bari mu shiga daki mu kidan ya mu zo mu ba ku lissafi ka ku yarda banda wannan wajen cika takarda wannan nan ne ake tafka makekiyar sata ko da yake wannan masu tafka makekiyar sata masana ne mushanni ne yaran lakwal ne kuma yau su ma sun shi a gashikin su satan nan da suka yi tama uwayensu sun ka tai suka sai da uwayensu shika 50-50 shika 100-100 yau babu wanda ya kai mushan lakwal kuka